Masha Allah sarki mun yi godiya. Komai lokaci ne to yau namu ne. America ma ai sun faɗa. I love Africa. I love Kano State, ladies and gentlemen. I love Kano State. Babu ruwanmu da corona. Babu ruwanmu da corona. That is right. Za mu shiga wajen badawa yanzu mu ci abinci, kun san mu ba bacci muke da daddare ba. So you know, dama an ce wai a wanke hannu an za a je wai a dinga hand sanitizer wai da sauransu. So dama ai kazami ne baya wanke hannu ai. Mu design. Saboda inda mu musulmai ne. Yeah. Muna sallan mu. Kuma dole ka wanke hannu. This is one of the hit music daga cikin new album din da zamu releasing. So that ladies and gentlemen, keep supporting Arewa, keep supporting G Fresh Alameen. This is Ale, wannan fans ina ne wanda nake alfahari da shi. Wancan launching din da nayi naira 100 ya bani. Kun gan shi nan. Wancan launching din album din da muka yi naira 100. Alhaji godiya nake sosai da sosai. So thank you so much, ladies and gentlemen. Keep supporting real music. G Fresh Alameen, holla at you. Baby, wannan saboda ke nake yi kawai. Kin san ina son ki ai. Yeah. Kauna na da sai kuma na tabbata. Alkawari kika dauka kika karyata. Kinyo cuta gare ki ne kika aikata. Kina kira na habibi a zuciyarki da rauni. Kin amsa komai ne zaki. Guy, I love this song, man. Ka bani masauki, sai kika kai kika bar ni. Ki bani amsa da zuciya babu ke. Mai kauna ta gaji ya zama tarihi. Sai wata rana kamar da na sani. Kako sa ni kuka. Matana. Alain, thank you so much. Thank you so much. These are real fans right here.